Kana so ka samu warkaswa ta ikon Ubangiji? To ga maganar Allah game da ayyukan Yesu ta warkaswa. Matta Sura 4 aya 23 da kuma 24. Sai ya zazzaga duk ƙasar Galili, yana koyarwa a majami'insu, yana shelar bisharar mulkin Allah, yana kuma warkar da kowace cuta da rashin lafiya na mutane. Ta haka ya shahara a cikin duka ƙasar Suriya, aka kuwa kakkawa masa dukkan marasa lafiya, masu fama da cuta iri-iri, da masu shan azaba, da kuma masu aljannu, da masu farfadiya da shanyayyu, ya kuwa warkar da su. Matta Sura 8 aya 2 da 3. Sai ga wani ya zo gunsa, ya yi masa sujada, ya ce, Ya Ubangiji, in dai ka yarda, kana da iko ka tsarkake ni. Sai Yesu ya mika hannu, ya taɓa shi, ya ce, Na yarda ka tsarkaka. Nan take kututtarsa ta warke. Markus Sura 5 aya 1 zuwa 43. Doguwar karatu, amma bari mu ji abin da maganar Allah ke faɗi. Markus Sura 5 aya 1 zuwa 43. Suka iso hayin teku a ƙasar Garasniyawa. Da saukarsu daga jirgin, sai ga wani mai bakin aljan daga makabarta ya tarye shi. Shi kuwa makabarta ce mazauninsa. Babu mai iya ɗaure shi kuma ko da sarka ma, don da an sha ɗaure shi da mari da sarka, amma ya tsintsinka sarkar, ya ga tsintsina marin, har ma babu mai iya bi da shi. Kullum kuwa dare da rana, yana cikin makabarta da kan duwatsu, yana ta ihu, yana kukkuje jikinsa da duwatsu. Da dai ya hango Yesu, sai ya sheko a guje, ya faɗi a gabansa, ya kwala ihu, ya ce, Ina ruwanka da ni, Yesu ɗan Allah maɗaukaki, na gama ka da Allah, kada ka yi mana azaba. Ya faɗi haka ne domin Yesu ya ce masa, Rabu da mutumin nan, kai wannan bakin aljan. Yesu ya tambaye shi, Me sunanka? Sai ya ansa ya ce, Sunana Tuli, don muna da yawa. Sai ya roki Yesu da gaske kada ya kore su daga ƙasar. To wurin nan kuwa, da wani babban garken alade na kiwo a gangaren dutsen. Aljannan nan suka roke shi suka ce, Tura mu wajen aladun nan mu shige su. Ya kuwa yarda musu. Sai bakakin aljannin suka fita, suka shiga aladun, garken kuwa wajen alade 2000 suka rugugunto ta gangaren, suka fada teku, suka hallaka a ruwa. Daga nan sai ‘yan kiwon aladen suka gudu, suka ba da labari birni da kauye. Jama'a suka zo su ga abin da ya auku. Da suka zo wurin Yesu, suka ga mai aljannin nan a zaune, saye da tuffa. Cikin hankalinsa kuma, wato mai aljannin nan masu yawa a da, sai suka tsorata. Wa'yanda aka yi abin a kan idansu kuwa, suka farfaɗi abin da ya gudana ga mai aljannin da kuma aladen. Sai suka fara roƙon Yesu ya bar musu ƙasarsu. Yana shiga jirgi kenan, sai mai aljannin nan a da ya roke shi izinin zama a gunsa, amma Yesu bai yarda masa ba, ya ce masa, Tafi gida wurin ‘yan uwanka, ka faɗa musu irin manyan abubuwan da Ubangiji ya yi maka da kuma yadda ya ji tausayinka. Sai ya tafi, ya shiga baza labari a Decapolis na irin manyan abubuwa da Yesu ya masa, duk mutane kuwa suka yi al'ajabi.